hannunsa. Ya yi ƙoƙarin sakar takobin ya tsira daga kaifin takobin wannan shugaban ayari, amma hakan bai samu ba. Saurinsa ya kere nasa. Takobin shugaban ayarin ta sare 'yan yatsu 3 daga jikin hannun sadaukin. Ya buɗe baki zai yi ihu, amma wannan shugaban ayari ya danna masa iska a baki. Yana haɗiye iskar kansa ya kumbura a take, ya kuma fashi ya faɗi ƙasa matacce. Dole ragowar sadaukan da suke neman ɗaukar fansa suka ja da baya, suka kuma ba wannan ayari guri. Shugaban ayarin ya sauko daga kan dokinsa ya fara zagaye jikin wannan mata da ya sare wa kai. Wani abin mamaki shine duk da an sare wannan mata kai, amma fa yanzu bata faɗi ƙasa ba. A hankali sabuwar tsoka da jini da jijiya suka fara fitowa a wuyan matar. Cikin daƙiƙu kaɗan sabon wuya ya bayyana, sannan a hankali ƙoƙon kai ya fito, sannan ƙwaƙwalwa ta samu. A hankali fata ta fito ta rufe komai.